Jakadiya cikin sauri ta nufi gurin cin abincin inda ta shirya mata komai a tire, nan da nan ta kawo ta ajiye a gabanta. A nitse Jakadiya ta zuba mata sinasir, kana ta kawo miyar taushe wadda ta ji tuntakwashi da man shanu ta zuba mata. Cike da mamaki mama take kallon Jakadiya, ta ce Jakadiya aiki baya yi miki wahala, yanzu a safiyar nan har kika yi. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku, tare da fatan kowa ya sha ruwa lafiya, Allah ya sa ibadarmu karɓaɓɓiya ce. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya tabi Ƙwarya. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ƙafafuna ya ja tare da miƙar da su, na kalle shi, ya ce min ki kwanta, yau ni ne zan yi miki awo da kaina tunda na dawo. Tankwashe ƙafafuna na ƙi miƙar da ƙafafuna kamar yadda ya ce, tunda na kalli ƙwayoyin idanunsa, ba na so ya tsiro min da fitina. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Ƙwarya tabi ƙwarya, kashi na 90. Tankwashe ƙafafuna na yi saboda ina jin tsoron kada ya tsiro min da fitina. Tunda na kalli ƙwayoyin idanunsa na ga sun canja sun yi ja, tun daga wannan lokaci na sha jinin jikina. Na kalle shi tare da faɗin wani irin awo kuma bayan wanda Dr. Sadiya ta yi mani jiya. A kasalance ya ce da ni nawa awon na musamman ne, a ɗan tsorace na ce masa aikuwa ba na bukata. Ƙoƙarin sauka nake yi daga kan gadon, shi kuma ya hayo kan gadon ya zauna. Na ce masa don Allah ka sauka ka je falo gani nan zuwa. Girgiza kansa ya ce da ni kada ki bari a ji kanmu da ke mana. Kawai ki bari na yi abin da ya shigo da ni tunda kin san komai abinki, ba zan janye ƙudurina ba. Jikina ne ya mutu na tsira masa idanu, ina tsoron abin da zai faru. Buga ƙofar da ake yi ne yasa na shiga ture shi. Muryata na rawa na ce masa da Allah ɗan saurara ina zuwa. Ina ga Jakadiya ce take buga ƙofa. Ka san lokacin da za ta shigo ta yi aikace-aikacenta yayi. Da dai na ga ya ƙi ya karɓi uzurina. Nan da nan cikin wani ƙanƙanin lokaci, yanayina gaba ɗaya ya canja, hawaye na neman kuɓuce min. Na ce masa don Allah, da sauri ya sanya hannunsa ya rufe min baki, ya tsira min jajayen idanunsa tare da girgiza min kai, alamin na yi shiru. Jakadiya dai sai haƙura ta yi da buga ƙofar ta bar gurin. Tana tsaka da aikinta a falo, mama ta fito daga ɗaki ta yi kwalliya. Cikin shiga ta alfarma, falon ya gauraye da ƙamshin turarenta. Mama ta kalli Jakadiya da ke aiki a tsanake ta ce mata, Sumayya ba ta fito ba ne? Jakadiya ta amsa mata, ranki shi daɗe ba ta fito ba, don na ji mama ina buga ƙofar ba ta buɗe ba, ina tsammanin bacci take yi. Mama ta ce to shikenan babu damuwa, zuwa an jima sai a tashe ta ta karya. Jakadiya ta ce to ranki shi daɗe. Jakadiya ta ce ranki shi daɗe, a kawo miki abin kari nan ne ko kuma za ki hau danin tebul? Mama ta ce Jakadiya kawo min abin kari nan, ba na son hawa danin tebul ɗin saboda ƙafafuna. Jakadiya cikin sauri ta nufi gurin cin abincin inda ta shirya mata komai a tire, nan da nan ta kawo ta ajiye a gabanta. A nitse Jakadiya ta zuba mata sinasir, kana ta kawo miyar taushe wadda ta ji tuntakwashi da man shanu ta zuba mata. Cike da mamaki mama take kallon Jakadiya, ta ce Jakadiya aiki baya yi miki wahala, yanzu a safiyar nan har kika yi wannan aikin daga tashinki daga bacci? Jakadiya tana murmushi ta ce ranki shi daɗe, ai jiki ya riga ya saba, shi yasa aiki baya yi min wahala. Na lura da cewa Sumayya tana son wainar shinkafa da kuma sinasir, to shi yasa na yanke shawarar cewa yau bari na yi muku shi a matsayin abin karin safe. Mama ta ce ai kuwa kin kyauta Jakadiya, mun gode sosai, yau kam sai ki huta kada ki yi abincin rana.
wannan ma ya ishe mu. Jakadiya ta ce to ranki shi daɗe, godiya nake. Gurin ta bari ta je ta ci gaba da ayyukanta. Mama ta gama karyawa, jakadiya ta gyara gurin tsaf, ta kunna turaren wuta, ta dawo ta zauna a kusa da ita suka ci gaba da hira. Lawisa ce ta shigo falon bakinta ɗauke da sallama. Ta yi kwalliya sosai kuma kwalliyar ta yi mata matsanancin kyau. Cikin sakin fuska mama ta amsa mata sallamar tata tare da faɗin, Lawisa yau ke ce a tafe? Lawisa cikin ladabi da biyayya ta sami guri ta zauna tare da faɗin, wallahi mama, ni ce a tafi. Ina da fatan na same ku lafiya. Mama ta amsa mata lafiya lau kika same mu sai godiyar Allah Lawisa. Jakadiya ta gaishe ta sannan ta tashi ta basu guri. Gurin ne ya yi shiru na kimanin minti 3 kafin daga bisani mama ta ce mata, ina mai gidan naki? Na dai san yau baya fita da wuri. Lawisa ta ce, ai na yi zaton yana nan a gurinki domin tun da ya fita sallar asuba bai koma ba. Mama ta ce bai shigo nan ba, watakila ya tsaya wata sabgar ne ko kuma suna tare da shatima. Ta buɗe baki za ta yi magana kenan suka ji motsin fitowarsa. Yanda ya fito a hargitse idanu jawur, dole ne kowa ya fahimci abin da yake faruwa. Mama ta bi shi da wani irin kallon mamaki. Sun koyar da kansa ƙasa yayi, yana shafa sajensa, simi-simi ya ƙaraso gurin da suke. Lawisa sun koyar da kanta ƙasa ta yi ta ji wani irin kishi ya turnike ta a ƙirjinta. Mama ta kalle shi tare da faɗin, babana, ashe dama kana ciki? A sarƙe ya ce, wallahi mama. Kirana ta yi a waya wai cikinta yana yi mata ciwo. To lokacin da na zo kina ɗaki baki fito ba, shi yasa baki sani ba. Mama kallonsa take yi cike da zargi ta ce masa, idan cikinta na yi mata ciwo kuma idan akwai wanda ya kamata ya fara sani, ni ce ya kamata na fara sani ko jakadiya, kai dai ka san munafurcin da ya shigo da kai. Yarima Ali gyara fuskarsa ya ce, wani irin munafurci kuma, mama? Idan Sumayya ta faɗa miki cikinta yana ciwo, ai baki da maganin da zaki bata, shi yasa ni da ta san ina da maganin da zan bata, ta kira ni a waya ta shaida min. Tsaki kawai mama ta ja ta kautar da kanta, ta san ƙarya yake yi, kawai ya shigo ne ya biya buƙatarsa, ta rasa abin da yake damin yaron nata. Duk yanda take bada kulawa akan yarinyar, sai da ya san yanda ya yi. Ya bi rana, ya bi dare, ya shigo ya haike mata. A fakaice Yarima Ali ya kalli Lawisa, wani maze ya ce da ita, ki taso mu je ki haɗa min ruwa na yi wanka. Lawisa ta ji tamkar ya daɓa mata wuƙa a maƙoshi, wato ya gama biyan buƙatarsa da kishiyarta kuma ita ce ma za ta haɗa masa ruwan da zai yi wanka. Lawisa daure damuwarta ta yi ta ce masa to. A lokacin da take ƙoƙarin miƙewa ta je domin haɗa masa ruwan, mama ji ta yi tamkar ta hana ta, sai dai kawai ta daure ta ƙyale ta, inda ta bi su da ido tana kallon su a lokacin da suke ƙoƙarin fita daga falon. Mama ajiyar zuciya ta sauke ta miƙe a natse ta nufi ɗakin. Yanda ta je ta sami shimfiɗar gadon a hargitse, yasa ta ƙara tabbatar da zargin da take yi. Tana tsaye a tsakiyar ɗakin ni kuma na fito daga banɗaki. Wata iriyar kunya ce ta lullube ni. Na yi saurin ɗauke kaina ina ƙoƙarin komawa cikin banɗakin. Ta ce, Sumayya, kunya ta kike ji? Ƙofar banɗakin na riƙe gaba ɗaya na rasa abin da yake yi min daɗi. Mama ta ƙaraso ta riƙe hannuna muka fito daga cikin banɗakin. Gefen gadon muka dawo da ni da mama muka zauna. Ta kalle ni a natse ta ce da ni, Sumayya, wato babana sai da ya zo ya yaudare ki ko? A sanye na ce da ita, mama ki yi haƙuri. Kanta ta girgiza min ta ce da ni, Sumayya, ke nake tausayawa, shi yasa kika ga ina sa ido a kanki. Ba na so ya takura miki kuma ga ki da tsohon ciki a jikinki. Shiru na yi ban iya ce mata komai ba. Ta ce da ni, ina da fatan babu inda yake yi miki ciwo ko? Na ce mata babu inda yake min ciwo mama. Ta ce to masha Allahu. Ki kimtsa jikinki ki fito, yau jakadiya ta yi miki irin abincin da kike so, Sinasir. Murmushi ne na ce kai masha Allahu mama, na ji daɗi sosai. Allah shi ne ta dandaji ya bar mata burtalinki, ya bar mata burtalinki, ga kwacewan cikin barewa, Allah shi zai
Na ce a yi mata sannu da aiki kuma a yi mata godiya kafin na fito. Miƙewa mama ta yi da murmushi ɗauke a kan fuskarta, ta ce babu damuwa Sumayya. Miƙewa ta nufi hanyar fita, na bi bayanta da kallo ina girgiza kaina. A gurguje na kimtsa jikina na fita falon na same su a zaune suna hira. Sati biyu a tsakanin faruwar al'amarin da ya faru a tsakanina da shi, ya sake lallaɓowa da sassafe ya shigo. Lokacin da ya shigo ni kuma ina banɗaki ina wanka, kawai sai ganin shi ne ya faɗo zuwa cikin banɗakin. Ni wata iriyar tsorata, tsabar tsananin tsorata har sai da ɗan cikina ya wuntsila. Bakina na motsi, magana nake so na yi amma na kasa, na zura masa idanu ina kallonsa. Take-taken da ya so mai yi yasa na tabbatar da cewa yau ma so yake ya sake haike min. Wannan dalili ne sa na tsorata tare da cillarar da soso da sabilin da yake hannuna na kuma yunkura ina ƙoƙarin fitowa daga cikin kwamin da nake wanka. Amma duk da haka ban sami nasarar fitowa daga cikin kwamin ba, ya ritsa ni a ciki. Hannuna ya riƙe muka fito daga cikin kwamin wankan, ya rinƙa jifana da wani irin kallo. Mun sami kimanin tsawon awa guda muna tare da shi. Miƙewa ya cikin ƙwarin jiki da annashuwa inda ya shiga kyara jikinsa a cikin banɗaki, ya fito tamkar wani abu bai faru tsakanina da shi ba. Bayan da ya fito ya bi ni da kallo, ɗauke kaina na yi daga barin kallonsa na ɗan zumbura bakina. Nesa da ni ya tsaya yana kiran sunana. Daga idanu na yi na kalle shi, ƙwalla na taruwa a cikin idanuna, ya ce da ni Sumayya, Allah ya yi miki albarka. Hakika Sumayya kina faranta min rai, kuma ba zan taɓa ɓoye miki ba. Ina alfahari da ke kasancewarki matata. Wani farin ciki ne ya lullube ni. Na yi dabarar mayar da hawayen da yake ƙoƙarin fitowa daga cikin idanuna. Na ce masa na gode sosai, amma don Allah ina roƙonka, ka daina zuwa kana yin wani abu da ni a nan. Kada mama ta ga kamar mun raina maganarta. Ya ce da ni Sumayya, mama haƙƙina take tauyewa. A ina aka ce idan mace tana da ciki ta riƙa ƙauracewa mijinta? Ba zan iya ba Sumayya. Ko gobe bukata ta taso min na je ina bukatar ki, to zan zo na biya bukata ta a gurinki. Na ce masa duk da haka dai, ka daure, ai kamar yau ne zan haihu. Ya ce da ni Sumayya, ba zan yi miki wannan alƙawarin ba. Domin kuwa ba zan iya ba, a gurinki ne kaɗai nake iya samun natsuwata. Cike da mamaki nake kallonsa kuma ina zargin maganarsa. A gurina kaɗai yake iya samun natsuwarsa da biyan buƙatarsa. Shin maganar tasa gaskiya ce ko kuma dai zaƙin baki yake yi min? Dan kawai ya gan shi a tsaye a gabana. Wataƙila haka yake zuwa gurin Lawisa ma, ya ta sakin baki yana faɗar magana. Girgiza kaina kawai na yi shiru saboda na san duk abin da zan faɗa masa akan al'amarin ba zai taɓa fahimta ta ba. Hanyar fita ya kama tare da faɗin toni zan je na shirya na fita gurin aiki. A sanyaye na ce to Allah ya bada sa'a, ya amsa da amin ya Allah kafin ya kama ƙofar ya buɗe ya fita. Haɗa idanu suka yi da mahaifiyar tashi, ya sunkuyar da kansa a ƙasa, alamun rashin gaskiya sun bayyana a tattare da shi. Mama ta ce da shi yau kuma wace ƙaryar za ka yi min? Dariya ya sa yana kallanta, ta ce babana baka da kunya ko? Ka dinga tsallakowa kana zuwa kana haike ma yarinyar mutane a gurina. Yana murmushi ya ce mama abin da kawai ya fi sauƙi shine ki bani ita mu koma gurinmu don ba zan iya haƙuri ba gaskiya. Mama ta dinga kallonsa tana mamakin maganarsa. Ba za ka iya haƙuri ba, babana, kansa ya ɗaga mata kamar wani maraya. Mama ta dube shi a tsanake kafin ta ce da shi, shin wai ita kaɗai ce matarka? Girgiza mata kai yayi ya ce mata a'a, amma dai gaskiyar magana shi ne, ba zan ɓoye miki ba mama, kin san kowace mace da irin baiwarta, to gaskiya ni na fi samun natsuwa da ita. Mama girgiza kanta ta shiga yi tana mamakin maganar tasa, ta ce ta ni gaskiya na gaji da wannan rashin kunyar. Idan ka dawo daga gurin aiki ka zo ka tattara ka tafi da matarka.
Ka zo ka ɗauke ta ku tafi, Allah ya raba lafiya. Yana jin mama ta faɗi wannan magana, ya saki fuskarsa yana murmushi tare da farin ciki. Yana ƙoƙarin yin magana na katse shi da faɗin, mama don Allah ki yi haƙuri, wallahi ba laifina ba ne. To bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, mu kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi. Waɗanda suka yi mana kwamen a farko-farko tun daga na 1 har zuwa na 5. Mansura Hamidu ke da kwamen na farko a cikin littafin Ƙwarya tabi Ƙwarya kashi na 89. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Aisha ke da kwamen na 2 a cikin littafin Ƙwarya tabi Ƙwarya kashi na 82. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Maryam Sale daga garin Tawa a jamhuriyar Nijar ke da kwamen na 3 a cikin littafin Ƙwarya tabi Ƙwarya kashi na 89. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shamsiya Nasir Usman ke da kwamen na 4 a cikin littafin Ƙwarya tabi Ƙwarya kashi na 89. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shadiya Aliyu Usman ke da kwamen na 5 a cikin littafin Ƙwarya tabi Ƙwarya kashi na 89. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Muna kuma ƙara sanar da ma'abota wannan shiri namu cewa shirin ya taho ƙarshe. Ga wanda yake da ra'ayin tura ra'ayinsa game da wannan littafi, da gyara da kuma kuskure da kuma abin da ya burge ku a cikin wannan littafi, kuna iya tura mana saƙonku ta layinmu na WhatsApp. Sannan kuma muna ƙara tallata muku sabuwar tashar mu mai suna farin ciki Hausa Novel. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Sun